Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ku rinka kallon abin da kike yi mana ya wannan ne. Ah. Tambaya gare ni kwaya ɗaya kwallin kwal. Ko Allah zai sa a cikin ku a samu mutum ɗaya wanda zai amsa min wannan tambaya ta wasa kwakwalwa. Allah ya sa mun sani, sa mun santa. Kai ba kake gani ba? Mamuru buruwa Allah sarki. To tambaya ta anan ita ce akwai wani abu wanda yake yana yin aiki dare da rana safe da yamma a cikin awanni 24 na rana kwanaki 7 na sati kwanaki 31 na wata sannan kwanaki 360 na shekara ba hutu dare da rana to ko a cikin ku akwai wanda zai ga mun menene wannan abun ni ne to gisu agogo mhm malam na hagu kai to malam na dama malam dama ka asa tambaya ga wannan dan adam ne zuciya ita ce mai wannan ake kodo shi koda bacci take Masha Allahu ka samu wannan tambaya daidai yadda ya kamata nagode da gudunmawar